ce wannan ka saki Nastura ka sake shi saboda ya gaya muku ya ce da ku ɗan arewa suna cikin wahala ya kamata a gyara al'amarin arewa shi ne za ka sa a kama shi wannan ba demokradiyya ba ne ba ka ma san me demokradiyya ba me Jonathan ya maka da kasa aka fito aka yi masa zanga-zanga me Jonathan ya maka problem ɗin arewa kuma dole a gaya maka arewa tana cikin problem mu ka saka muka gaya mutane za ka iya kuma yanzu mun ce ba za ka iya ba. What democratic dividend do you have on the ground, Buhari? Baka da any, baka da shi. You don't have any democratic dividend a ƙasa wallahi baka da shi. Baka wanda wani abu a ƙasa wanda za ka ce gashi na demokradiyya ka yi wa mutane. What democratic dividend do you have on the ground? Da za ka riƙa zarewa mutane ido su ji tsoronka. Ba ma tsoronka. Baka yi ba za ka iya ba, ka kauce wanda za su iya su yi. Ka ba wasu Atikun, ka ba su waje su zo su yi tun da za su iya. Su Rochas Okorocha, mu a haɗa da Inyamuran da Yarabawan da Hausawan a zo a haɗu wanda za a iya a yi, amma ba za a yi ka ba a yin ka Buhari, ba ma yin ka. Free Nastura.